Karan farko jam'iyyar haɗaka ta ADC tare da haɗin gwiwar jam'iyyar adawa ta PDP sun samu matsaya da kuma cimma yarjejeniyar tsayar da ɗan takarar shugabancin ƙasa mutum ɗaya a cikinsu. Wannan dai zama da aka gabatar a birnin Eko na da alaƙa da haɗin Maja domin tunkarar zaben shekarar 2027. Wannan dai ana kallon babbar dama ce da kuma nasara da jam'iyyar ADC ta samu haɗin gwiwa da jam'iyyar PDP. Jigajigan taron dai sun haɗa da Fidda Obi, wato Atiku Abubakar da kuma Kwankwaso, Sanata David Mark da kuma wasu fitattun 'yan jam'iyyar PDP daga jihar Kaduna da ma faɗin Najeriya. Taron dai ya samu halartar manya-manya da jigajigai daga kowane ɓangaren PDP da ADC. Fatan nasara a tafiyar dai suna kuma ƙoƙarin haɗe kansu domin mara wa ɗan takara guda ɗaya baya. Hakan na nufin cewa za a yi haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ADC. Ma'ana dai za a haɗa wata gagarumar maja da ba a taɓa yin ta ba a Najeriya. Dukkanin shugabannin sun sami yarjejeniya da haɗin gwiwa tsakaninsu wanda suka tabbatar da cewa dukan wanda Allah ya bawa tikitin zaɓa wato tikitin zawa takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin PDP ko ADC dukansu za su mara masa baya. Wannan dai na zuwa ne a daidai gaban da hukumar zaɓe ta bada kwanaki 38 domin gabatar da zaben fidda ɗan takara a kowace jam'iyya a Najeriya. Ku bayyana naku ra'ayin, ku yi following ku kuma yi liking ɗin page ɗinmu. Kana ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu a tashar YouTube mai suna Siyasar Arewa a yau.